Doguwar mace. Cin doguwar mace. A yau ina muku bayani akan cin doguwar mace, wanda zan gaya muku yanayin halittarsu da kuma yanayin cinsu da kuma abin da suka fi so a gurin saduwa. To barkanku da zuwa wannan tashar tamu ta uwar mata. Da farko dai ku danna subscribe, kana ku danna karar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da tsara mun daura shi. Kada ku manta wannan shafin nan ma'aurata ne zalla, wanda ba shi da aure da Allah ya je gefe ya kuma jajjaya gefe. Ita doguwar mace da kuke gani muke bayani a kanta, abu na farko a cikin doguwar mace shine makasarinsu suna da zurfi. Wato zurfi din nan shine, in aka ce mace tana da zurfi, means cewa shine a sakaranka ba lalle bane da ka isa inda kake bukata dan da wuri. Suna da zurfi yawancinsu. Ban ce duka ba saboda halitta ce ta Ubangiji, amma majoritinsu suna da zurfi. Abin da yasa na ce maka wannan abun nake gaya maka, watakila kana ta haƙa ne, kana ta haƙa baka san ina zaka haƙo ba. To abin da yasa na zo nake gaya maka shine, idan matarka doguwa ce to tana da zurfi. Idan zalmalulun ka baya isanta, to ka satar amsa. Ka satar amsa. Kowace mace da kake gani da kuma kowanne namiji, kowa da irin style ɗin da yake so. Amma a yanayin halitta namiji da na mace ɗan duka, akwai yanayin shiga da ake so mutum ya yi da shi zai gamsu, da kuma yadda ita matar za ta gamsu. Ina fatan kun gane. To akwai yanayin shiga da ake yi. Amma misali yanzu kamar an ce mace mai doguwa tana da zurfi, to kai kuma baka san wani irin ce za ka yi mata ba, wanda za ta gamsu in yadda ake bukata, ka fahimta? To sai ka zo kana yi mata wasu ci wanda ba shi bane ba, ko kuma wasu style wanda ba shi bane ba. Ba na ce ka ku yi sauran style din bane, no, za ku yi don jin daɗin ku, amma lokacin da aka ce ana so ne a gamsu, to duk abin da aka ce ana so a gamsu ne, to ya kamata ku zama da shi special. Kun gane? Na farko, cin da mace doguwa take gamsuwa shine, kuma sannan wannan zurfin na take raguwa shine wannan lungusa kafa da ake yi. Misali, ka kawo mace bakin gado ko kan wani abu take kwance ko yaya, ta lungusa kafafuwan ta tafa zuwa gurin fuskanta, kawai iya farjinta kake gani a gaban ka da mazaunanta. To wannan yana matso da wannan gurin majiyar daɗi ko? Tabbas yana matso da majiyar daɗi, wanda yakan zo inda ake bukata, kusa da inda ake so a taba, kuma inda ake so a shiga. Ka fahimta? Abu na biyu kuma shine goho. Idan kana da dogon azzakari, zaka iya yi mata goho sosai, saboda zai gamsar da ita, sannan zai shige ta yadda ake bukata, kuma yadda kake so ka ci ta, zaka samu gamsa ta wannan gurin. Abu na uku kuma shine sliding spot. Wato shine wanda za ta hau kanka, ita je za ta hau kanka, tana sliding da kanta, tana saduwa da kanta. To ta san inda take shigar da zalmalulu, yadda zai shiga. To yar wata, ki kokarin kina son ki satisfy, ki rika hawa kan mai gida, kina abin da ya kamata, kina cin shi, saboda ki samu gamsuwa. To wannan cici da muka bincika, akwai wasu kuma sosai da sosai, wanda mace za ta kwanta a hannun kujera, ta shigar da jikinta tsakiyar kujeran, kamar 1 ko 2 ko yaya ne, ta dai shigar da jikinta akan kujeran, amma mazaunan da su fito ta hannun kujeran. Ina fata ana gane spot inda muke bayarwa. Mazaunanta ya fito ta hannun kujera din, wato ma'ana mazaunanta su zo kan kujera, amma jikinta kan fa duka ya fada kan cikin kujeran din. Kun gane? Ita mazaunanta kawai su ne a sama. To tabbas wannan abin ma shi yana dago wannan supporting din, yadda za ta zo maka, za ta gamsu, kai ma za ka ji daɗi, saboda kana taba abunda baka taba tunanin cewa za ka taba ba, sannan da abunda baka taba mata a ciki ba. Wannan kyauta ne muke ba ku shawara. To ko kuma kun ga, ruwanku ne ku yi mana liking, ruwanku ne ku yi mana sharing, ruwanku ne ku ce mana kun gode, saboda mu fadakarwar mu kawai zalla akan ma'aurata ne muke yi, wanda ma'aurata za su ji su karu, kuma ya karar da su, kuma mu fadakar da shi, sannan mu gaya muku abubuwan da kuke zaune da matayenku ba ku sani ba, me ba ku yi musu, ko ba su faɗa muku ba, ko ba ku gane ba. To wannan yana kawo matsala da yawa a cikin zamantakewar auratayya. Sai ka ga mace tana ta haɗa rai, kullum ana ce wata saduwa, amma bata taɓa sanin jin daɗin saduwan ba. Domin haka ku ci gaba da kasancewa da mu da wasu tambayoyi.